Shekaran jiya kawo mai wasu kudade ya cinye bai ba mu Assalamu alaikum. Ranka shi dai na gaishe ka. Na kuma na gaishe ka. gari ya amsa. Gaishe ka. Ranka dai kana yin ake wani mummuna abu a garin nan? Me ake haka? Wai gidan wayan mai kuɗi, Alhaji mai kuɗi. Ana ce ana zana da wani ɗan iskan kare da mutu. Ka san gidan? Kwarai ya sani. To mu je. Yanzu kai za a koma fada saboda kar a zo nema na ba kowa a zo nema na ban nan kai za a koma kai zo mu je. Wani ma Allah ya taimake ka. me ake jira ne? Talati goma gaisuwa ga annabi. Kai na ji ana salati a kan wasu annabi. Wa za mu salatin? Wani salatin? Gwamna za mu salatin? Karam? Kai kana ba fari na za ka zo nan gurin ba neman izini? Maliman? Hawa maliman? Many times would they tell Yan mai gari ya kamata a bashi miliyan yan zama makoki sai a bashi an samu ƙaruwa haka ne ai wannan ga ne shi ke nan na limani ma ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya kan malan kare shi ke nan da kan malan kare a ga raki addu'a kai shi makoki shi yawa mu je addu'a mu je addu'a Allah ya ba malan kare